to saboda kuma manzo Allah ya ce duk wanda baya godewa mutane ba zai iya godewa Allah yadda kamata ba. Godiya tana da muhimmanci kwarai da gaske kwarai da gaske cikin rayuwa generally ba wai cikin rayuwa aure ba musamman kuma a cikin rayuwa aure. Manzo Allah yake faɗa cikin hadisi yake cewa jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdu man asa ilaiha. Zuciyoyin mutane an gina su da san wanda yake kyautata musu. Da yawa mutane aka ce kyautata suna tunanin wai kyautatawa na ka ba mutum abu ko ka bin a'a wato kokarin ka ko kwarewarka wajen fahimtar abin da zuciyar mutumin da kake tare da shi take so ka isan masa wannan sakon na taimakawa wajen mutumin ya soka. Ya salam. Duk mutumin da ka sani a duniya yanzu muna kuje ne muna magana da mallam giginyu yake ce mishi akwai wani abu wanda shine fi komai muhimmanci a wurin namiji a cikin rayuwar aure. Kina masa biyayya kina girmama shi amma akwai abin da komai muhimmanci a wurinsa shine ki zama kina tausaya masa. Sannan namiji yana da ɗabi'a shine na san bajinta idan yayi bajinta don ya burge ki to ya ga ya burge ki din. Da yawa mata ba sa fahimtar psychology yana maza. Shi namiji yana da wata ɗabi'a ta sanya bajinta a ɗabi'arsa. Na sha faɗa program ɗin zaka ji namiji yana 50,000 sai ɗauki 49,000 sai kashe matarsa. Wallahi. Ita ba ta san 49 ya ce ya kashe ba. Amma shi ya san 50 ɗin ce da shi cire 49 ya bata. To kuma ya yi ne wannan dan ya burge ta. To sai ya ɗauko ya kawo mata sai ba ta sai ta karɓa. Alhamdulillah Allah ƙara arziki Allah saka da alheri. Shi ba abin da yake bukata ba kenan. Yana bukatar ya so ya burge ta kuma ya burge ta din. To aksari mata ko suna da ɗabi'a cewa idan suka yi haka ɗin kamar sun faɗi. Subhanallah. Ba su son wannan. Aske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.